za mu faɗi waɗansu addu'o'i guda biyu da duk wanda ya riƙe su yana yi Allah zai game shi da alkhairin da ba shi da iyaka. Allah kuma zai kare shi da sharrin da ba shi da iyaka. Duk mai nufinki ko ka da sharri da mugunta da hasada Allah zai miki kariya, zai maka kariya. Kuma wannan addu'ar idan har kina kasuwanci Allah zai miki buɗi cikin harkan kasuwancin da kike yi. Idan kuma kunci kike samu na rayuwa Allah zai fidda ke. Addu'a ce fa wanda mun santa amma ba ma yawan karanta ta. Wani lokaci ma muna raina addu'a. Wai idan addu'a yar guntuwa ne ana ganin kaman ba ta karbuwa. Ai kaman kana da wata damuwa ne, kaman sha yanzu maganin yanzu ne, ka zanna kai ta Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kiga abun mamaki. Duk ba ma irin waɗannan addu'o'i. To wannan addu'o'i dai ga su kamar haka da fassarar su. Duk wanda take so Allah ya game ta da alkhairin duniya da lahira wanda ba shi da iyaka, ki leki wannan addu'o'in ki ta yi, karki yadda ki je gidan boka don abokiyar zaman ki tana zuwa gidan boka. Zanna ki ta tasbihin waɗannan ayoyin. Ɗaya aya ne, ɗaya addu'a ce a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ayar kuma ita ce kamar yadda ta zo a cikin izu na 3, shafin ƙarshe ne ma a cikin izu na 3. Shafin Alhajju ashhurun ma'lumat, aya ta 200 daidai, ke je ki duba. Allah yake cewa Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Akwai wanda bata iya addu'ar nan ba anan? Amma da yawan muna shiga kuncin rayuwa sai mu manta da irin wannan addu'ar. Rabbana ya ubangijinmu atina ka bamu fid dunya a wannan duniyan hasana mai kyau wa fil akhirati hasanatan ya Allah kuma a lahira ma ka bamu mai kyau shine aljanna wa qina azaban nar ya Allah ka tsare mu da azabar wutar jahannama. Kiji addu'a kankanuwa ko ayar Qur'ani kankanuwa ta kunshi manyan abubuwa. An ji sai addu'a wanda idan kina so ki samu akan ki ɗaukaka wanda bashi da ma iyaka. In kasuwanci kike yi zo ki zanna ki ta karantawa. Samu lokaci ki dinga karanta La ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. An ji addu'ar? Annabi ya ce duk wanda ya faɗi wannan addu'ar a lokacin da zai shiga kasuwa, man dakhala suqa, duk wanda zai shiga kasuwa, ke kuma in ba kasuwa zaki shiga ba zaki iya zannawa a gida ki ta tasbihinta. Farko annabi ya ce kataballahu lahu alfa hasanat. Allah zai sa a rubuta miki lada miliyan 1. Jigara basa fa. Wa maha anhu alfa sayiat. Za a kankare miki zunubi miliyan 1. Wa rufi'a lahu daraja alfa darajat. Wa rufi'a lahu alfa darajat. Za a ɗaukaka maka daraja miliyan 1. Me fassaran addu'ar? La ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu shi kadai yake bashi da abokin tarayya, la sharika la, bashi da wani abokin tarayya. An gane ko? Sai ki zanna ki faɗa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd. Mulki nashi ne kuma dukkan godiya ma nashi ne. Lahul mulku wa lahul hamd. Yuhyi wa yumit. Allah shi yake rayawa
shi yake kashewa, ba wanda ya isa ya kashe ka, ba wanda ya isa ya talauta ki, ba wanda ya isa ya miki abinda Allah bai kaddara shi akan ki ba, babu shi wallahi duk duniya babu. Wa huwa hayyul, shi Allah kuma rayayye ne, la yamut, baya mutuwa. Bi yadihi alkhair, duk wani alkhairi a hannun Allah yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah kuma mai iko ne akan dukkan komai. An ji addu'ar nan? Ki rike ta ki dinka yin ta. Duk mai nufin ki da sharri da makirci Allah zai mayar a kansa. Kamar yadda muka sani muna nan a cikin suratul baqara, za mu tashi kan aya ta 229 at-talaqu marratan. Me Allah ya ce? Ana muslimun wa bi'iz